zo mu sasanta. Ba za mu shirya ba. Ki taimaka min. Ni dai ka daina malina. Na daina halaye na domin kina shiryo. Ko babu kai a jikina na san da zan rayu. Wai kin manta alkawarin da mun kai tare da ke. Ka daina tada ni domin ku kai sake. Saki zai mini illa karki sa na zama mai jinya. Ban ji ina ra'ayin dawo da san ka zuciya ba. Zo mu sasanta, mai daina sa'insa. Na gane in baki ba za na rinsa ba. Babu ni ba kai, ka daina malina. Na nisanta da kai, ba za mu shirya ba. Bacci ya so ya kaurace min a dalilin rabo da ke. Gurbin kewa za ta maye min, ba ni da tamkar yake. Da Allah ki tausaya min, ki ja ni kusa da ke. Mu kora duk gaba, mu gyara soyayya. To ni ina zan je, baki tare da ni. Ya zan na tantance, wa za ya damu da ni. Kullum a koyaushe ko take na nan a kusa da ni. Shi ne abinci na sannan kuma shi kaɗai ban kewa. Zan so ki taimaka min, ki yafe kurakurai na. In har ban ganki ba, ba za na aikata komai ba.